labaran nishadin namu na yau, wani sakamakon binciken da aka gudanar ya lissafo waɗansu abubuwa da 'yan Najeriya suka fi nema a yanar gizo a cikin shekaru 15 da suka wuce. Bisa ga sakamakon binciken, abubuwan da aka lissafo din su ne menene soyayya, yanda ake jima'i, menene na'ura mai kwakwalwa, yanda ake rubuta wasiƙar neman aiki, menene karatun halitta, yaya tsadar dala da naira, yanda zaka iya kudancewa nan da nan a yanar gizo na daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya suka fi nema a binciken da aka yi a yanar gizo. Waɗanda suke biyo musu kuwa sun haɗa da binciken labarai da harkokin siyasa daga ingantattun gidajen jaridu. A fannin nishaɗi kuwa, 'yan Najeriya na yawan neman wasu kalmomin waƙoƙi da suka haɗa da XXX Tension, Bad Vibes Forever, Increase Along Lyrics, Dance King Girl, All of Me, Honest Nyano, Reckless Love, Despacito, Silent Night, Relative da Faithfulness, The Ancient Word. A cikin shahararrun 'yan wasan Nollywood da Kannywood kuwa, da 'yan Najeriya suka fi nema a yanar gizo a cikin waɗannan shekaru sun haɗa da Mercy Johnson, Funke Akindele, Ini Edo, Odunade Adekola, Adam A Zango, Iyabo Ojo, Peter Dominic, Angela Ob, Juliet Ibrahim da Adoni Ade. Wannan dai wani abin farin ciki ne ga masoyan Adam A Zango, kasancewarsa jarumi ɗaya tilo da ya shiga wannan rukuni a masana'antar Kannywood, inda masoyan nasa ke tallafa kanun wannan labari game da ƙara jinjina girman ɗaukaka da farin jinin jarumin. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishaɗi.